abin mayarwa ne bi adillatil kasira akwai aya da yawa da zai gaya mana haka mina tawassul sahaba bi sallallahu alaihi wasallam ai sahabbai da yawa sun yi tawassuli ba da wafati bayan wafatin manzon Allah kama ta kaddama kamar yadda ya gabata fil qissati allati rawaha Usman ibn Hunayfi a kissan nan da Usmanu dan Hunayfi ya rawaito wa kama fi hadisi Bilal ibn Harith al-Mutaqaddim wa kama bi tawassal Adam kama tawassalin da annabi Adam yayi allazi rawahu Umaru radiyallahu anhu ma taqaddama fa kaifa yaqtadimu Adam ya za ku ga ya taqidu za ku kudure Adam siyati da ingancin sa ba da wafati bayan wafatin sa wa qad ruwaya tawassul bi kuma hakika an rawace tawassali da hi qabla wujudihi kamun samu ma annahu wai tare da ma bare manzon Allah yana raye fi kabari kafin a same ma an yi tawassali bare yanzu yana kabari dan an yi ai wancan ne da nisa ba ma wannan ba fala talakis saboda haka muna so mu tsarkake ku min haza daga wannan annahu yasiu tawassul bihi ya halatta ayi tawassuli da manzon Allah qabla wujudihi kafin samuwansa wa bi ayatihi ayi tawassuli da hi a rayuwansa wa ba da wafatihi bayan wafatinsa ma shari'a ya yadda ayi tawassuli da manzon Allah wa annahu yasiu tawassulu ayran tawassuli ya inganta bi gairihi da waninsa ba min al-akhyari na zababbun bayi kama fa'alahu Umar radiyallahu anhu hina istasqa bil Abbas yayin da ya istisqai da Abu radiyallahu anhu wa zalika min anwa'i tawassuli wannan yana daga nau'i na tawassuli kama ta kaddam wa inna ma kassa Umar al-Abbas abin da yasa Umar yake ba Abu radiyallahu anhu ma min sa'irin sahaba daga dukkanin sahabbai li zahari sharahu domin yana so ne ya nuna mutane darajar ahli baitir rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan da aka yi da dan an nuna mutane darajar ahli baitir rasulullahi wani bayani annahu yajuzu tawassul kuma ya halatta yi tawassali bil mafarud ma wujudul fari ayi tawassali da wanda mai kankanin daraja fiye da mai babban daraja ga Ali da Ali aka yi tawassalin cewa za a yi ai da Ali ne da Abbas ba zai yi wato sai aka yi da wanda bai kai Alan ba aka yi da Abbas sannan kuma ga Alan aka yi da wanda bai kai wancan ba fiye da ma mai daraja shine cikin wannan sirri da aka nuna mana fa inna aliyu radiyallahu anhu kana mawjudan wa huwa afdal min al-abbas shine mafifici da abbas radiyallahu anhu qala barul arifina shayin masana sun ce da mu wa bi tawassal umar bil abbas tawassalin da umar yayi da abbas radiyallahu anhu ma duna nabi sallallahu alaihi wasallam nuqtatun ukra ko wani fa'ida ma daban ziyadatan qari ne alama ta kaddama wa hiya shafaqatu umar radiyallahu anhu wato tausayin sai da na umar ne alaru a fawul muminina tausayi yake wa rauna na mumini wa muhim da jahilansu ba inna law istasqa bin nabi da yayi tawassali da annabi la rubama sau da yawa ta ta'akkar al-ijabat sau da yawa Allah ya ga dama sai ya jinkirta ijaba lianna mu'allaqatun bi domin ita ijaba tana rataye da nufin Allah wa mashiyatuhu da nufinsa wa idza ta'akkarta ijabat idan amsawan ya zama yayi jinkiri rubama ya kawo yanzu nan wani za ga yana wasi wani ɗaraba wani kuma zai dinga girgiza liman fi rubul imani ga wanda ke da raunin imani bi sababi ta akar ijab dalilin jinkirin ijaban nan bi kilahu ma idza kana tawassul yayin da aka yi tawassali bi gairin nabi da wani annabi sallallahu alaihi wasallam fa innahu idza ta akar ijabat idan an samu istijaba wajen ijaba la ya hasala tilkar waswasatu saboda kar irin wannan waswasin ya sadu wal irdirabu da girgiza wal hasidu yanzu dai abu mai sadarwa dai anna mazhab ahlus sunna duk mazhabar ahlus sunna wal jama'atu da ahlus sunna wal jama'a siyata tawassul sun yadda ya inganta ayi tawassuli wa jawazuhu bin nabi sallallahu alaihi wasallam sun yadda ayi tawassuli da manzon Allah fil hayati a rayuwarsa wa ba'da wafatihi da bayan wafatinsa wa kaza haka nan bi gairi min al anbiya ya halatta ayi tawassuli da wani annabawa والمرسلين ده مرسلين والأولياء آية وسلي ده وليي وصالحين ده صالحين كما دالت عليه الأحاديث كما عند حديثي سكا شرية دمو السابقة وند سكا غباتا لأن ما يرى أهل السنة دومن تارو أهل السنة لا تاتكيد باسا قدر تاثيرا نون تاثير ولا كلقا كو أهلتا ولا إيجادا كو سام ولا إداما كو رسروا ولا نفعا كو أمفانروا ولا ررا كو شتروا إلا لله وعده Allah kaɗai ne mai wannan la yarika lahu ba yi abokin tarayya fala na da ido tasirin mu ba mu kudure da cewa akwai tasiri wala na ba ko amfani
wala rurran ko cutarwa linnabi sallallahu alaihi wasallam ga manzon Allah bi itibaril kali da lura da halitta wal ijadi da samu wa tasiri da tasiri wala li gairi ko da waninsa min al ahya'i na rayu wal amwatu da matatu fala farqato babu mararaba fi tawassuli bin nabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya tawassali da manzon Allah wa gairihi da waninsa min al anbiya'i na annabawa wal mursalin da mursalai salawatullahi wa salamu alaihi wa alaihim ajma'ina wa kaza haka nan shari'a ya yarda bil awliya ay tawassali da waliyai wa salihin da salihai la farqa su ma ba mararaba baina kauni kasancewansu a haya'un rayuun aw amwatun ko matattu li'annahum la yakhluquna shay'an mun kudure cewa mun san ba su halittan komai walaysa lahum tasir ba su da tasiri cikin wani abu wa yana ma tabarraku bi ana tawassali ne da su dan neman albarkansu li kauni kasancewansu a ba'ullahi ta'ala masoya Allah ne wal kalbu mai halitta wal ijadi da mai samarwa wa tasiri wanda yake tasiri lillahi wa da Allah ne kadai la sharika lahu ba da abokin tarayya wa man ladina yufarriquna amma wa inda suke rarraba bainal ahya wa tsakanin rayayyu wal amwatu da matatu fa inna su dana ya taqiduna sun kudure tasiri lil ahya ga rayayyu dunal amwati kuma bayan matatu wa nana naqulu mu muna cewa Allahu khaliqu kulli shay'in Allah ne ya halicci komai wallahu kalagakum Allah ne ya halicce ku wa ma ta'amaluna da abin da kuke aikatawa fa haula'i to wa'annan almujawazuna tawassulu sun halata yin tawassali bila hayayi ga rayayyu dunal amwati kuma bayan matatu kuma alladhina sune wanda da kala shirka suka yi ga cikin shirkan fi tauhidihim cikin dayin tawansu likawnihim domin kasancewansu ita gadu tasirin sun kudari tasiri al'ayawu na rayu duna lamwati kuma bayan matattu fa hum sune allazina ita gadu wanda zai kudure tasiri gairin layi ta'ala ga wani Allah fa kaifa yad'una al-muhafazat to yaya za a yi zikiya ya ana tauhidi ɗayan tawa wayan sibuna wai ana danganta wani su kuma ilai kana danganta wani zuwa ga shirka wai kai kuma ka ce mai ɗayan tawa subhanaka haza wannan ko butanin azimin kiran ƙarya ne babba fa tawassulu idan tawassali wa tashaffu da neman ceto wal istigasa da ceto kullu habi ma'ana wahidin duk ma'anan sa ɗaya ne walaysa laha bi qulubil mu'minina ma'ana a zuciyar mu'mini ba ta da wata ma'ana illa tabarruku sai dai neman tabarraki bi zikri ahba'ullahi da ambatan masoyan Allah lamma sabata yayin da ya tabbata Allah nayi anna la yarhamu ibad Allah yana jin kan bayi bi sababihim a dalilin sawa'un daidai ne kana ahya'u rayu aw amwatan ko matatun fal musiru kaga wai tasiri wal mujiru mai samarwa haqiqatan haqiqa huwa Allah ta'ala ne Allah wa haula wa innan ko sababan dalili ne adi mai bayuwa fi zalika cikin wannan la tasira lahum bai da wani tasiri wa zalika wannan misal sabab misalan sababi ne al'adi mai bayuwa fa innahu la tasira lahu bai da wani tasiri wa hayatul anbiya kaga rayuwar annabawa fi quruburi ma a kabarburansu sabitatun a tabbace ki bi adallatil kasiratan da hujjoji da yawa ita da biya ahlus sunna wanda ahlus sunna suka shirye da mu wa kaza haka nan hayatul shuhada rayuwar shahidai wal awliya da wali walaysa hadha mahallun basl al kalami wannan buri ba gu ne da zamu shimfida magana alaiha a gare ta ba wa shabahatu haulai kaga wato shubhar wa'annan mutanen alamani ina min litawassali wanda suke cewa kar ayi tawassali annahu su dinnan ra'au suna ganin baru amat shayin dukkanin mutane ya tawasa'una suna yalwatuwa ne bil kalami cikin magana wa ya tuna suna zakewa bi alfazan da labazan da tawahama suna tsammani annahun su dinnan ya taqiduna tasira za su kudure da yin tasirin ya ligairin layi ta'ala ga wani Allah wai da labuna min salihin suna nema daga salihai a yaƙon rayuwa an watan da matattu a shiyan abubuwa jaratul adatu wanda al'ada ta gudanar biyan na alata da ba a neman komai illa min layi ta'ala sai daga gurin Allah wai yaquluna lil wali sai su ce da wali ib'alli kaza wa kaza wai wali ya masa kaza da kaza wa ruba ma sau da yawa ya taqiduna alwilayat suna kudure da walintaka fi ayi kasan cikin mutanen da lam yatasifu biya wanda bai sufatu da walintaka ba bal ita sahu sun sufatu bi takalidi da cudanya wa adamul istiqamati da rayin tsayawa daidai wa yansibuna suna danganta musu karamatin karamun wa kawaribul adati da ketawan al'ada wa ahwalin da halaye wa muqamatan da muqamun laysa bi ahlin la wanda bai dace a gare su wa lam yujri bihim shay'un minha ba a samu komai a tare da su wa inna ma arada haula abinda wayannan suke ne
almani'una li tawassuli ma zana tawassalin nan am yamna ul amata suna so su hana kowa da kowa min talkal tawsiyatu daga wannan yalwatawa da ba saboda ijwali ibham da wani abu da suke tsammani sadda zariyatu saboda toye abin da zai kawo nasuwa wayan kanu ya alamuna ko da sun san annal amatu cewa mutane la ya taqiduna tasiran ba sa kudure tasiri wala naban ko amfano wala ranan ko cutuwa ligairi la ta'ala ga wannan Allah wala taqsid bi tawassuli ba sa nufin komai da tawassulun su illa tabarruku sai dai tabarraki walau asnadu lil awliya isha da za a danganta waliyai wani abu la ya taqidu nabiyin ba za a kudure musu tasiri ba fa naqulu lahum mudi abin da za mu ce musu idza kana al-amru kadhalik in dai lamarin ya zama haka wa qasaduhum nubansu sadda zari'ati wato toye wani abu ne toye wani kafa ne famal hamilu lakum to me ya daura ku ne ala ta gabirul ummati kuke kabarta al'umma gaba daya alimahum baki ɗayan su malamin su wa jahilihim da jahilan kasahum kebabbun su wa amahum da dukkanin su wa malhamilu me ya daura lakum a gare ku me ya daura ku alaman ita wasuli mudala kuka ce yin tawassuli ma gaba ɗaya bai halitta ba bal bari magana kana yan bagi lakum ya kamata a gare ku an tamna ul amat ku hana dukkanin mutane min al alfazi galaba zai almuhimatu wanda ake tsammani wa ta'amuru ko umarce su sulukul adabi su dinga kyautata ladabi fi tawassuli cikin tawassulin ma anna tilkal alfazi tare da wannan lafazai almuhimatu wanda ake tsammani yumkinu hamla na ku daura ta ala isnadil mujadi akan isnadi ne na mujadi mujadi kuma aqaliyun kama ya hamalu kaman da ake daura ala zalika qaulul qa'il faɗa mai faɗi haza da am sau da yawa za ka ce wannan abincin a shi ba ni ya ƙosar da ni wa haza da mawu sau da yawa za ka ce wannan ruwa a runi ya ƙosar da ni wa haza da mawu sau da yawa za ka ce wannan maganin ma ya warkar da ni awu ɗabi ko sau da yawa za ka ce wannan likita na fa'ani ya amfani da ni fa ina zalika kullu to kaga duk wannan magana inda alal sunna gun malaman sunna ana ɗaukan maganar ne alal mujazi ga mujazi da ka ce wannan to ya ƙosar da ni ai tuwa ba zai kosar da kai ba Allah ne ya kosar da kai tuwon ne ya zama tsani na kosarwa wanda ya ce wannan ruwa ya kosar da ni mai kosarwan hakikan Allah ne amma ruwa sanadi ya zama wannan likitan ya warkar da ni mai warkarwa hakika Allah ne likita dai sanadi ne to ai kuma da zai ku faɗi irin wannan magana ya na da mu domin abinci la shi ba baya kosarwa wani mushbahu mai kosarwa hakika huwa Allah ta'ala wa da'ama abinci sababi ne al'adi mai bayuwa la tasira lau bai da wani tasiri waka za ka ma ba da abin da ya biyo bayan ma a auna su da wancan fal musulmul muhi ka ga musulmi mai ɗayan ta Allah mata sadar minu isnad shi duk lokacin da ya gabata a gare shi na jinginar da wani abu ligairi ga wani man huwa lahu ga wanda ya jibu hamlahu wanda ya wajaba daura masa ala mujazil aqali mujazi ne na hankali shi ma wa islamuhu da musulun da wa tauhidi da tauhidin qarinatan su ma sun yi ribanye ala zalika ga wannan ma nasa ala haza abin da ya zo da nasi ga wannan ai ulama ma'ani malaman ma'ani sun gaya mana haka fi kitabim al-tabus wa ajma'u alai kuma sun yi ijma'i akan haka wa ma mar'u tawassul amma a hana yin tawassuli mu da lakan saki wa qaidi fala wajalahu babu wani hujja subutu na tabbatan haka fil hadisi sayya hadisai ingatatu wa ma suduri tare da kuma gabatuwan sa mina nabi sallallahu alaihi wa sahabahu da mutanansa wa salafal umma da wanda suka shudi al'umma wa kalfa da wanda suka biyo baya fa haula al munkiri kaga wayannan munkaran wanda suke mazanta a tawassul da tawassuli almani'una min wanda suke hanawa minu daga cikin su man ja'alahu harama akwai wanda yace tawassuli haramun wa min daga cikin su man ja'alahu kubra akwai wanda yace tawassuli ma kafirci ne wa ishraka akwai wanda a cikin su yace tawassuli ma shirka ne wa kullu zalika badilin duk wannan maganan banza ce li'annahu yuwadi yana bayuwa ila itimayil mu'azzam al-umma izuwa ga taruwan wato manyan al'umma ala haramun ga karamtawa in abu za a haramta sai al'umma sun taru wal ihraku da hirka li'anna man tatabi'a kalamu sahaba duk wanda ya bibisa maganar sahabbai wal ulama da malamai man salaba na wanda suka shude wal kalaba da wanda suka biyo baya yajidu tawassulu sadiran kowanne suna tawassuli sadiran min wanda yake gabato a gare su bal wa man kullu mu'min ga kowane mu'min fi auqatin kasiratin a lokaci masu yawan gaske wa jima'i da taruwan aksar mafi yawansu alal harami akan haram au ishiraki ko akan ishiraki al'umma duk su taru akan haram ko akan shirka
la yajuzu bi halitta ba li qawli sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yana faɗa hadisi ingantacce la tajma'u ummati ala dalal al'umma na ba za su taru akan bata ba bal qala baruhum shayin suna cewa idza hadisi mutawatir in dai hadisi ne mutawatir wa qala ta'ala Allah yana cewa kuntum khayra ummatu rijal lin nas fa kaifa tajma'u kulluha to ya za a tara dukkanin al'umma aw aksara ko mabi yawanta ala dalalata akan bata wa hiya khayru ummati kuma alhali ko ita ce mabi alkhairi al'umma rijal wanda aka bayyana ta a cikin mutane fallahi bi haula al munkirin da dai ga abin da ya dace da wayannan masu musanta wannan idza aradu sadda zariyat in dai suna nufin su toye wani kafa ne wa manal alfazul muhimmat suna so su hana wani lafazi wanda suke tsammani kama za mu kamar yadda suke riyawa an ya kulu abin da za su ce yan bagi an ya kuna tawassalu in mutum zai yi tawassuli ya kamata bil adabi ya da kyakkyawan ladabi wa bil alfazi da lafazin da allati laysa fiya ibamu wanda baya ja wani rigima ka an ya kulu mutawassili kamar mai tawassuli ya ce Allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilayka bi nabiyyika sallallahu alaihi wasallam wal anbiya qablahu wa bi ibadika salihin anta fa'al bi kaza wa kaza la annahum yamna'una tawassul mudallaka kaga da ba za mu ce sun hana mudallaki sun hada tawassuli ba wala an yatajassaru da ba su kutsa ba ala takbirul muslimina akan kafarta musulmi al muwahhidina ko masu dayan ta Allah alladhina sune wa inda la ya taqiduna tasir ba su kudure da tasirin wani abu ba illa la wadahu sai dai da Allah shi kadai la sharika lahu ba yi abokin tarayya wa min mata masaka bila haula al munkirin yana daga abin da wa'annan wanda suke musanta littawassali na tawassali ga hujjar da suka rike qala Allah ta'ala Allah ya faɗa la tajalu du'a wa rasul bainakum ka du'a ba'alikum ba'ala fa inna Allah ta'ala haqiqa Allah madaukakin sarki na al mu'minuna ya hana mu'minai fi hadhihi al-ayati a wannan aya an yukadibu nabi sallallahu alaihi wasallam ai magana da manzon Allah bi misli ma yukadibu ba'ruhum ba'ala yadda shayi zai magana da dan uwansa wa ka an yunadu ko a kira manzon Allah bi ismi da sunansa wa kiyasan sai suka yi kiyasi ga zalika ga wannan suka ce layan bai bai kamata ba an ya dalwa min gairi layi ta'ala a nema a wani Allah kal anbiya kaman annabawa wa salihin da salahi ashiya'an wasu abubuwa allati jarat al'adat wanda al'ada ta gudana bi anna cewa ita wannan abun la da labu ba a neman ta illa min Allah ta'ala sai a gurin Allah liyan la ba da banza ba ya hasul musawa ta kar daidaituwa ya sadu baina Allah ta'ala tsakanin Allah wa kalqihi da halittansa bi hazaba zahiri a da kuma alama bi hazaba gurgudan abin da yake a bayyane wayin kana dalab ko da neman na min Allah ta'ala abun Allah ne ala sabili tasir inda ta zama cikin tasiri ne wal ijadi samarwa wa min gairi da wannan ala sabili tasabab a tabarki ne na sababi wal kasabu da tsururi lakinnahu saudewa rubama saudewa yi mu tasiru ana tsammanin tasiri gairi Allah ta'ala ga wannan Allah to fa mana min zalika dalabu haƙiƙa in wannan ne dole ana tawassali da dabai hadal iyami saboda ije wannan abin da ake tsammani wal jawabu ba da amsa anan anna hada shi dai wannan la yaqtaril man'u baya hukunta hani min tawassali na tawassali mudalakan saki ba ka'ide wala yaqtari ko kuma baya hukunta man'u dalaba hana nema idza sadara min al muwahhidi in dai ya gabato daga mai dayan ta Allah fa innahu ya hamala ana dauka magana ne alal mujazi ga mujazi al'aƙali na hankali bi ƙarinati da ƙarina sururi na abin da ya gabata min muwahidi daga mai ɗaya ta Allah fama wajen kauni to menene fuskan haramun da suke cewa tawassalin haramun ne au hirkan ko hirka ne falau ƙalu da cewa suka yi inna kilahul adabi lalle ya saba a ladabi wa jazu tawassul amma tawassalin ya halitta wa sharaɗu bi da zan ajiye yaraɗi an ya kuna bil adabi ayi tawassalin da ladabi wal itizaru da tsaruwa anil alfazi daga lafuza limuhimati wanda zai kawo rigim lakana lahu wajen da zai mace lalle suna da wani hujja falman mu mudalaka amma yanzu a ce sun hana tawassali gaba daya la waja lahu ba yi da wani fuska akan haka wa min al adillati dalatu ala sihhati tawassuli bihi sallallahu alaihi wasallam yana daga hadisi yana daga hujjar da yayi da mu yi tawassali da manzon Allah ba da wafati bayan wafatinsa ma zakarahu alamatu sayyidi samhudi wanda sayyidi samhudi ya ambata man fi kalasatul wafa haiza kala yayin da ya fada warwuyar darim ya rawaito daga bi sai ingantattun hadisansa daga abi jauzai kala yace kadu ahlul madina haqiqa mutanen birnin madina an musu bari kadan shadid fari mai tsanani kuna ji ba fari mai tsanani aka yi mutanen madina fajabu ila aisha
da suka tayi ka san gun wanda suka zo gun ummi na Aisha suka zo gaba ɗaya mutanen Madina suka zo gun ummi na Aisha radiyallahu anha fa qala daga ce unzuru ila kabarin nabi sallallahu alaihi wasallam ku duba kabarin manzon Allah da aka zo gun Aisha ummi na Aisha fari ya dame mu mun zo gunki a mana tawassali da manzon Allah muna zo a mana tawassali da manzon Allah shine maka zo gunki sai ya ce ku zo ku yi go suka yace ku yi ga kabarin annabi suka yi go sai ya ce ku daga kanku sama akwai kofa sau zuwa sama kabarin za a iya dan samun wani kofa ne da ya dan bule suka ce a'a ba kofa aka tambaya unzuru ila kabarin rasulullah fajalu min quwwatan sai ya ce to ku dan nemo na ba inda dan huda saman kabarin nan ba kabarin ba fa ku gane ai kabarin a daki yake to dakin a duba akwai bula aka ce ba sai ta ce ku dan bula Allah ya gani ya ga mai nan din Allah ya gan shi a bula aka sa wani itace ko karfe da aka bula aka ce Allah ga yana kallon ka gan shi aka nuna wa Allah manzon Allah kuwat ana bulawa ila samai da aka bula sai ga wani haske tsur na rana ya fito kana ji ko ba kwai hatta la yakunu bainahu wa bainas samai sai da ya zama da kabarin da sama ba rufi fa fa'alu suna aikatawa fa madaru kankace wani abu ta kurin sai ruwa ana cewa Allah gayi kafin a kula babu ruwa ya zuba abinda ba taba yi ba kai ran nan aka yi ruwa ran nan ciyawa ya fito duk malamin duniya ku gaya masa haka bai sai ya musa ba aka yi ruwa sai kwana nawa ake ciyawa 3 ko 4 to yi ciyawan da ruwan tare ruwan yana zuba ciyawan yana fita kai da baka san waye ne manzon Allah ba ana nuna wa Allah ka sa hakuri yace ina yace dan yi ne duniya sai aka saki wani irin ruwa ku ji labari kai aka saki ruwa raddadadda da manzon da aka bude wannan kofan Allah ya gani bari ku ji labari hatta la yakunu baina fa ba'alu fa da ruwa ta nabatal ushu nan da nan ga ciyawa ya fito wa zamanatul ibla aran nan raƙu masu koyi aran nan suka ci aran nan suka koyi mun ga yawo waye zani ko da wani chemical ne na Allah yau ciyawa ya fito yau aka yi ruwan yau ciyawa ya fito yau raƙuma suka ci yau ɗin raman raƙuman ya ƙare da suna rame ƙanjam a yau ɗin sai suka yi kitse kun taɓa jin hanya haka sai a haƙin manzan Allah ina fata kun fahimta to kun gani dai ku duba dai sannan ummina Aisha ta ce ai dan ma ka dan kuka bude in kun bude da yawa yace sai abin ya zama dufana maza da ruwan ya zo aka ce to a toye ba mu san abin da Allah zai ba ai sauri a toye kofar fajalu min quwwat nan da nan kana ji ko baka ji wa bayna samai saka fa bal hata tabata kan min shami nan da nan suka yi kitse fa samma amal fat shekaran aka ce kurin shekaran koyi sunansa ya tayi daga shekaran fari qala al allamatu al marrai wa batal quwwatu inda al jadd wato bude wannan kofar inda jadabi yayin fari sanata ahlul madina yabtatuna quwwatu fi azwal al hujarat mutanen madina haka suke daga zaran fari ya zo kowar ake buɗe nan sai a dan buɗe kabarin daga Allah ya gani yake nan buɗewar mai matsayinsa tawassali da mai kabari shine sayyidina rasulullah buɗe kabarin ma kadai aka yi Allah yana danna ruwa kuma a ce a yi dan hito yanzu danwa aka yi ruwan zan tambaye ku ruwan danwa aka yi ba dan ya kai ba dan yi ne a jejeji mana ko a je ɗakin wani a huda ɗakin ya riƙe ko amma da aka taba inda Allah zai yi Allah ya yi yadda kaga an taba rufin nan an buɗe Allah ya yi sunansa ma haka yake hidin kuma haka yake zuriyarsa ma haka suke wai za ka na zago hainin bayan kabari shari wasu samai ga yi nan wannan rufin ya tsare tsakanin sama da haka buɗe haka yi ƙala sayyadi samhudi ya gaya mana wasu na tuhumar yau to mu kuma yau fata albabul muwajja litawajji li sharif yanzu mu kuma a nan garin in ka tayi tun da ba kabarin kusa da kace Allah na bude kofar saduwa da manzon Allah kamun da manzon Allah yace kai kuma kai haka an bude ma kofar kai ma tunda ba a nesa kake sai ka bude kofar addu'a tsakaninka da shi Allah sai ya maka samhudi ne ya gaya mana haka Allah ya saka masa da alkhairi wal ijtima'u da taruwa huna haka a wannan guri wale zalqas wannan nabi bai zama
illa tawassul bi duk wannan tawassuli ne ga manzon Allah wal istisfa'u wa raka nabi ila rabbi li rafa'ati qadari saboda daukakan darajarsa inda Allah ta'ala gurin Allah madaukakin sarki wa qala ayran ya zo mana daga al-allamatu sayyidi samhudi a littafinsa na kalasa alwafa ina tawassulu yace jama'a kun ga tawassuli wa tashafa'u da neman ceto bihi sallallahu alaihi wasallam wa bi jahi mu ce Allah kai mana dan albarman manzon Allah wa barakati ko dan albarkan manzon Allah min sunanil mursalina sunna ne na annabawa Allah kai min dan albarman manzon Allah Allah kai mana dan darajar manzon Allah ya ce wai ba sunnan mutane ne je kana yaka ba sunnan annabawa ne suke yi annaba adamu ne ya faro muka koya in baka yi ba ma oho annabawa sun yi baka saka hana tawassali da manzo Allah sunnan annabawa ne tawassali wasiratu salafus salihin kuma yi ne hanyar bayan Allah na gari wa zakara kaseera min ulama al-mazhab al-arba'a duk malaman mazhaban nan an bace tawassali da su في كتاب المناسك على كتاب المناسك الهاجي عند ذكر زيارة النبي صلى الله عليه وسلم أنه يسن للزائر أن سنن تاو من زيارة أن يستقبل القبر الشريف يقباش قبرنا من درجة ويتوصل إلى الله تعالى ينمي توصل إلى الله في غفران الذنوب الله يغفر تعمل ذنوبا وقراء حاجاتي أبيا مسبقاتا ويتفيو به ينمي تشيتو أدليل من زن الله قالوا سكتو ومن أحسن ما يقول yana daga kyan abin da malamin nan ya gaya mana ma ya ƙulu abin da ya gaya mana wato ma ja bil utubi ya zo daga madawwana utubiya wa huwa marwiya aidan an rawaito daga safyan ibn uwaynata wa kullu min min mashayikh shafi'iyya duk wannan ya zo daga shafi'awa radiyallahu anhu suma ba da an zakara qisatul utubi amaci wannan labari na utubi al mashhur qala yace walaysa mahallin istidlali bai zama gurin kaba hujja ba ru'yan wajen gani fa ina ma la tazbutu bi al-ahkam ba tabbatar da hukunci litimali husul al-ijbahi saboda haduwa da wato rigima alal rayi ga mai ganin wa ina ma mahallin istidlali inda ake kawo hujja kawunul ulama su dai malamai istasanu sun kyautata lizairi ga mai ziyara al-itiyani bima qalahu al-arabi yazo da abin da wannan balaraban ya faɗa qala al-allamatu ibn hajar fi jawahir al-manzum warwiya bar al-hufaz an abi sa'id as-sam'ani أنه روي علي بن أبي طالب كرم الله وجهه أنهم بعد دفنه صلى الله عليه وسلم bayan an binne manzon Allah bi salasata ayyamin da kwana uku jahum arabi wani balarabe yazo faran ma ala kabarin sharif yazo ya fada wannan kabarin ala sakinati afdal salatu wassalam wa hazza min turabi ala ya dau kasan kabarin wannan balaraben ya dinga zubawa a kansa wa qala sai balaraben yace ya rasulullah ya ce ƙultu sami na ƙaunuka Allah mu fa mun ji maganan ka alƙur'ani manzan Allah mun ji maganan ka alƙur'ani wa wa'aitu kuma mun haddace anillahi daga Allah ma wa'aina an kana abin da muka haddace wa kana bima anzalahu alayka cikin abin da Allah ya sauke maka qauluhu ta'ala Allah kana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka wastaghfirullah wastaghfir lahum ar-rasulu lawajada Allah tawwabar rahima wa qad zalamtu nafsi manzon Allah yi wannan mutumin da yake zuba kasan kabarin yace na zalunci kaina wajituka nazo gare ka tastaghfiru li ila rabbi ka nema min gafara gurin ubangiji na fanudiya min alqabr sharif sai sayyidina ali yace bayan an binne annabi da kwana uku a cikin kabarin haka dinga jin kira kuma wannan kace ba a yi ba a kabarin annabin aka ji kira ba a duniya ba a kabarin an kad kabarta laka aka ce amma gafara ka san inda aka ce a masa gafara ka san gurin a kabarin ya kira aka kuma a kabarin aka ce an masa gafara kad kabarta laka amma gafara mai wannan mutum ya tawassali ne waje a zalika an ali wannan labarin ya zo daga sayyidina ali aidan min dariki ura ta wani tafarki wai da zalika abin da yake karfafa wannan ma za ano min qawli manzon Allah ya faɗa hayati khairan lakum tahaddisuna wa yahaddisu lakum wa wafati khairan lakum ta'aridu ala amalikum ma ra'aytu min khairin hamatullah wa ma ra'aytu min sharrin astaghfirtu lakum da abin da naga kun yi na alkhairi zan gode ma Allah abin da kuka yi mummuna zan nema mu gafara haka annabi ya faɗa wa mimma zakarahu ulama yana daga malaman da zai gaya mana
fi adaba ziyarati daga ladabin ziyarar manzon Allah annahu yusaba an so an yi jaddida za'iri mai ziyara idan ya je kabarin manzon Allah ya jaddada taubatun tuba fi zalika al-mawqifi a wannan matsayi shari mai daraja wa yas'alallahu subhanahu wata'ala ya roki Allah an ya jalahu taubatan nasuwa Allah ya masa tuba na yau kai nasiya wa yasjau bihi ila rabbih ka nemi ceto a gurin manzon Allah zuwa ga Allah azza wa jalla fi qubuliya Allah ya karba aikin naka wa yaghfir al-istighfaru mutun ya yawaita astaghfirullahi wa tarri da kankar da kai ba da tilawati bayan ya karanta wannan aya qauluhu ta'ala walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wa astaghfir lahum ar-rasulu lawajadallaha tawwabar rahima wa yaquluna mutun yace nahnu wafadaka ya rasulullahi manzon Allah mu baƙinka ne wa zawaruka masu ziyaranka ne ji ina ka mun zo gare ka liqara'i haqiqa saboda ka biya mana bukatun li haqiqa ga alfarmanka wata barruka da albarkacinka wanda ba bika ka nema mana ceto bima azqala zuhurina ga abin da ke nawaye bayan mu wa azlama qulubuna da abin da yake duhuntan mana zuciyarmu falaysa lana ya rasulullahi shafi'un gairaka manzon Allah banda kai ba mu da wani mai ceto nuwamiluhu wanda muke sa buri da hi wala rija'un gaira babika nasluhu ba ma sa rai idan ba kobarka ba fastaghfir lana ka nema mana gafara wa shifa lana ka cece mu inda rabbika gun ubangijinka wa saluhu ina roƙonka mimman alaina ga abin da ke gare mu bisayar dalabatina da duk abin neman mu wa yashurna fi zumratu ibadihi salihina kace da Allah ya tara mu daga cikin bayinsa salihai wal ulama wal amilina da malamai masu aiki da ilimin su wa bil jawhar al munzum ya zo daga littafin jawhar al munzum aidan anna arabiyan wani bararabe ne wa qaba ala qabrihi sharif ya zai a kabarin manzon Allah wa qala yace Allahumma inna hadha habibuka wa ana abduka wa shaydanu aduka fa in gabarta li sarra habibuka wa faza abduka wa garaba aduka wa in lam taghfir li garaba habibuka wa dariya abduka wa dariya aduka wa halaka abduka wa anta ya rabbi akramu min anta garba habibuka wadda za a duka wata haliku abduka abin da ya faɗa kenan ya ce ya ubangiji ya ce ni bawanka ne wannan wanda yake gunnan manzan Allah masoyinka ne ni kuma bawanka ne shaidanu kuma Allah makiyinka ne idan ka min gafara ran masoyinka zai yi daɗi kuma masoyinka ni bawanka kuma na rabota shaidan kuma zai yi fushi idan baka min gafara ba Allah in dai baka min gafara ba kai fushi da ni to in baka min gafara ba masoyinka zai yi fushi kuma wato shi makiyinka shedan zai ji daɗi ni kuma bawanka Allah na halaka ya ubangiji kai ne ubangiji na kuma Allah kai kake da karamci ba za ka sa masoyinka fushi ba kuma ba za ka yarda da makiyinka ya ji daɗi ba kuma Allah na san ba za ka halakar da bawanka ba Allahumma ya ubangiji innal araba idza mata fihim sayyidu idan dai larabawa shugaba ya mutu a tagu ala kabari a kabarin wannan balaraban sai su yanta bawa to ya ubangiji inna hadha sayyidul alamina wannan wanda na zogon sai ne shugaban talakai fatiqni ala kabarihi Allah ka yanta ne a kabarin sa ya rahamur rahimina ya kai mai jin kan masu jin kai fa qala lahu ba'al harina shayin wanda suke gurin suka ce ya akal arabi ya kai dan larabawa inna la qad gafara laka Allah ya maka gafara bi husni hadha su'ali da kyan wannan tambaya da kai wa zakara ulama ul manasi malaman da suka yi magana aikin haji sun rubuto mana ayran istiqbal qabruhu sharif mutun ya gabaci kabarin manzon Allah waqtu ziyarati lokacin ziyara wadduwa mutun ya addu'a a badal min istiqbalil qiblatu sun ce ya ba a ce mutun ya fuskanci alqibla qala al allamatu al muhaqqaqul kamalu malami na hakika ya gaya mana ibnu hammamu inna istiqbalil qabri sharif a fuskanci kabarin manzon Allah mai daraja a badal min istiqbalil qiblati shi ma yace ya fi a duba alqibla wa ma naqala an imam abu hanifa abinda aka cirato daga imam abu hanifa radiyallahu anhu yace anna istiqbalil qiblati da dai fuskantar alqiblan nan a badal hiyafi famar dudin bima rawahu imamun nafsahu amma shi ma daga baya ya bar magana yace a'a ya koma ya bi wancan magana fi musnadin an ibn umar radiyallahu anhu annahu qala yace min sunnati yana daga sunna istiqbal al-qabr mutun ya fuskanci kabarin nan al-mukarramu mai daraja waja'ala zaharuhu ya sanya bayan salil qiblati ga al-qibla wa sabaqahu ila zalika wanda suka riga yi zuwa ga wannan ibnu jama'a ma ya riga shi fa naqala istibabu istiqbal al-qabr kuma an cirato cewa an so a fuskanci kabari a sharihu mai daraja
an imam abi hanifa aidan waradda qaulul kurmani kuma an yi magana ga faɗan kurmani inna yasa qabalil qiblata wa qala yace wannan magana ba kan komai yake ba ya zo daga jawahirul manzami wasa da malamai suna kaba hujja lisi gibalil qabr aidan abu ganci kabarin manzon Allah bi annamu ma mutafiquna mun cimma yarjejeniya ala annahu sallallahu alaihi wasallam domin yi manzon Allah mu ba gunmu hayyin araye yake fi kabari a kabarinsa ya alamu bi zahiri duk wanda ya je ziyarar manzon Allah annabi ya sani wa huwa sallallahu alaihi wasallam law kana hayyan lam yasma wa huwa sallallahu alaihi law kana hayyan lam yasma za'iran illa istiqbala wa zawdar qiblata da yana raye za a ce ba zai gane wanda ya zo ba sai ya fuskanci alqibla ko ya juya fa kaza to haka nan yakunu al'amru lamari hina ziyaratu yayin da mutum ya ziyarce yi fi qabri sharif a kabarinsa sallallahu alaihi wasallam wa idza itabaqana yayin da muka cimma yarjejeniya fil madarasi min al ulama'i a madarasi wanda ake karatu na malamai bil masjid al harami al mustaqbal lil qiblati fuskantan al qibla anna dalabatu shi dai nema ya saka bilunahu ana fuskantan sa wai zaduruna al kaaba kuma sai a juya kalli kaaba fama baluka bi sallallahu alaihi wasallam to yaya manzon Allah kaaba ma sai an juya hankali inda annabi yake fa hada aula wannan ya dace bizalika da wannan kadan yanke wa qad taqaddama qawl imamu malik kuma hakika mun gabatar muku da fadan imamu malikun rahimahullahu lil mansuri wanda ya ga ya halifa na biyu daga bani abbas walima yace dan me yasa ne tasarrufu waje ka zaka juya da fuskan ka gabarin sa wa huwa wasilatuka shine tsaninka wasilatu abika adam shine tsanin babanka annabi adam ila allah ta'ala bal bare magananka istaqbalahu ka fuskance yi wasa yi ba bi ka nemi ceto da shi qala al-allamatu zurqani malam masanin zurqani ya gaya mana fi sharil mawahib in katabal malikiya ya zo daga littafin malikiya dafiya bisi babu du'ai an so addu'a inda kabari yayin da mutum ya je kabarin manzon Allah mustaqbilan lahu ya fuskance mustaqbilan ya juyawa al-qibla baya suma naqala an imamu abi hanifa wa shafi'i rahimahullahu wal jamhuru misl zalika wa ma mazhabu imam ahmad fa bi iktilafun an yi sabani baina ulama al mazhabi tsakanin malaman mazhaban waraji amma zancen da ya furin jayi inda al muhaqqiqina agun malaman haqiqa minu daga cikin su annahu yastaqbilu al qabr sharif madan zai duba kabarin na mai daraja ka baqiyatul mazhabi kamar ragowar sauran mazhabobi wa kaza qawluhu fi tawassulin haka fadan yazo a cikin tawassuli fa innal marjah abinda aka rinjayar inda al muhaqqiqina agun malamai na haqiqa minu daga cikinsu jawazu sun halitta yin tawassalin bal istibabi ansu li sihatil ahadisi saboda ingancin hadisai addalatu ala zalik wanda ke shirye da mu akan haka fa yakunu al murajjah abin da ya burin jaye inda al hanabila agun hanbalawa muwafiqan dacewa ne lima alai ga abin da yake gare shi ahlul mazhab salasa ga malaman mazhaba guda uku wa ma zakara al ulusi amma abin da malam ulusi ya ambata mana fi tafsiri a cikin tafsirinsa min anna ba'al wasu malaman naqala sun cirato daga imam abu hanifa rahimahullahu annahu sun ce mana tawassalu an hana tawassali fa huwa ghairu sahihi wannan magana ba gaskiya bane idh lam yanquluhu an imam ahad ba ciro daga limami guda ɗaya ba min ahlul mazhabi daga malaman mazhaba bal kitabuhum dafiya littafin nan nasu ne dai dafiya bisibabi a tawassulu littafin sa dai an so ayi tawassali wa naqala mukalifu kuma an cira to saba wannan gaira mutabirin ba abin lura bane wa iyyaka mun hore ka fa an tagatarru ka daina ruduwa da wanda suke ce ma kar ayi tawassali wa qad basadal imam subki imam subdi ya shimfida magana an nususul mazahibi nasosun mazhabobi baki daya ya shimfida su al-arba guda hudu fi istibabi tawassuli na an so ayi tawassali fi kitabi a littafinsa al-musamma wanda ake ambato shifa'u siqam fi ziyarati khairul anam farajihu in shita mun dan baka samfar anan idan kana so mala yace koma wancan littafin wa bil mawahibul luduniya ya zo daga mawahibul luduniya li imam al-kasdallani ga limamin kasdallani wa qaba arabi wani balarabe ya tsaya ala kabarin sharif a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa qala yace allahumma innaka amartu Allah kai ka umarce ni bi tiqil abidi wa hadha habibuka wa ana abduka fatiqini minan nari ala qabri habibika fata biya sai mai kururutawa ya kuruta masa yace ya hadha tasalul itiqu laka wa yanzu aye ka roki yantawa ga kanka kai kadai
halisa arjul itugu li jami'il kalki ba za ka roki yantawa ga dukkanin halitta ba ya'ani minal mu'minina idhab aka ce tabi faqad ataga Allah ya yanta ka suma an shadal kasdallani sai rera mana adal baitaini dayan baiti guda biyu almashahuraini wanda suka shahara wa shariyahu zurqani ya masa sharhi fil baitil akar a wani baitin wa ma ga baitin nan innal maluku idza shahabat abidahum fi riqabihim ataquhum itqu ahrara innal maluku su dai zarakuna idza shahabat abidu yayin da bayin su ya zama saurayi fi riqihim yana musu bauta ataqum sai su intayi ataka intawa al ahraru na yaya وأنت يا سيدي أولى بذا كرما قد شابت في الرقيباتني من النار وأنت شواك يا سيدي يا شوغبانا من ذن الله أولى بذا كرما كي كبدا شوادا وانا كرمت قد شابت في الرقي أتكين بوتا من جرما أكم ين هدما غا الله فاتكيني كينتان من النار غوتا ثم قال في مواهب ya zo a mawahibul luduniya wani Hassan Basari da malam Hassan Basari hima yana cewa kala ya ce wa kaba hatimu hima ya tsaya al'asammu hatimul asammu ne ya tsaya ala kabari nabi sallallahu alaihi wasallam a nan kan kabarin sayyidina rasulullahi fa kala ya ce ya ubangiji inna zurna kabaru nabiyika Allah mun ziyarci kabarin annabinka sallallahu alaihi wasallam ya ce to fala tarudda na kaibina Allah kar ka bar mu koma muna tababbu fanudiya sai aka gijira aka ce ya haza ya kai hatimul asammi ma azana laka fi ziyarati qabri habibina waye sanar da kai ziyaran kabarin masoyinmu illa wa qad qabilnaka ai duk wanda ya ziyarci kabarin masoyinmu mun karba aikin sa farji ko ma an ta kai din nan waban ma aka da wanda suke tare da kai mina zawali na masu gafara to magahurun lakum duk Allah ya muku gafara to mun tsaya nan Allah ya mana gafara ai sirri ne a gurin muka yi sallah kuma sai mu dora mu ƙara za mu ga dai maganar tawassulin duk Allah ya mana gafara jazakallahu khair Allah ba da to jama'a kowa ya nema alwala ɗaya da rabi yayi